Rigima ta ɓarke tsakanin Awarwasa tare da shi da Idris Mai Wushirya a kan Murjanatu Ibrahim Kunya, yayin da Awarwasa yake cewa Murjanatu Ibrahim Kunya matarsa ce, shi kuma Idris Mai Wushirya ya ce sam ya je ya nemi matarsa inda ya baro, domin kuwa Murjanatu Ibrahim Kunya kowa ya san tare da ita da Idris Mai Wushirya aka santa. Rigimar dai a cikin dandazon jama'a ta ɓarke, yayin da Awarwasa ya shaƙi wuyan Mai Wushirya akan cewa ya kauce ya ja matarsa Murjanatu Ibrahim Kunya su tafi. Jim kaɗan Murjanatu Ibrahim Kunya ta ce sam ita ba matarsa ba ce, domin kuwa ita da Idris Mai Wushirya kainuwa ne da shan lillahi. Ta yi ƙarin haske cewa babu wanda ya isa ya raba ta da mijinta, ma'ana Idris Mai Wushirya, domin kuwa tana son shi, tana ƙaunar shi, kamar yadda take da tabbacin cewa yana son ta, shi ma yana ƙaunar sa. Yanzu nan za mu saka muku sauran bidiyon rikicin Awarwasa tare da Idris Mai Wushirya, duk dai akan Murjanatu Ibrahim Kunya, tauraruwar da social media take yayi a wannan ƙarni. Gashi kuma mai haba-haba ce da jama'a dama, shi ya sama dandazon jama'a daga sun ji bayani akan ta suke dandazo domin su ji me ya je ya dawo akan nata. Idan wannan shine karo naka na farko na shigowa tashar Ni da Ke Mun Dace, muna roƙon ku danna mana alamar like, sannan ku yi subscribe. Mun gode, muna ƙaunar ku kamar yadda kuke ƙaunar mu.